بسم الله الرحمن الرحيم ودبر من وانا معكم ذي كسنتيني أكن تاكن معنى رجيجيني يرباير دا أمينشي أو أن الزمني قوديا تاتبتا قال الله وبنجيجين تالكي وانت أتكل للتايفين سمي جرمائيكي تيوا وأوفوا بالأهد إن الأهد كان مسؤولا معنى كتك القورا دكوكا دوكا lallai tabbas za a tambaye ku akan alƙawuran da duk kuka dauka ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa wanda a cikin hadisin sa mai tsarki yake cewa biyayyun bayan Allah a wurin Allah sune waɗanda suke cika alƙawuran su da suka dauka cikin kyautatawa ya ubangiji kai masa salati da aminci da tsira shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle addinin musulunci addini ne na bayar da tsaro gami da aminci addini ne na zaman lafiya da salama addini ne na biyayya da kyautatawa babu shakka akan cewa ɗabi'ar shika alƙawari ɗabi'a ce mai girma cikin ɗabi'u da mutuntaka da ita ce akan ƙarfafa yarda tsakanin mutane haka kuma ya samar da tsaro gami da aminci tsakanin al'umma da junansu a kuma sami haɓakar taimakekeniya da soyayya da ci gaba tsakanin al'ummar da take rayuwa a guri ɗaya a dalilin haka ne ɗabi'ar cika alƙawari ta zamo ɗaukaka so ne mai girma cikin kasan imani dalilin cika ne cikin dalilan gaskiya da kyautatawa ladabi ne mai girma da ake wa ubangiji madaukakin sarki ɗabi'a ce cikin ɗabi'un annabawa tsari ne mai muhimmanci a cikin tsare-tsaren musulunci lallai addinin musulunci ya umarci mabiyansa da su dinga yin ado da ɗabi'ar cika alƙawuran da suka ƙulla da yarjejeniyoyin da suka shiga har aka rattaba masa hannu ya kuma ƙarfafa wannan ƙarfafawa irin ta wajibci Allah madaukakin sarki yana cewa wa'aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula ma'ana ku cika alƙawuran da kuka dauka lallai tabbas za a tambaye ku akan alƙawuran da kuka dauka alhaki ne a wuyanku haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa'aufu bi ahdi llahi idza ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidha wa qad ja'altumullaha 'alaykum kafila innallaha ya'lamu ma taf'alun ma'ana ku cika alƙawura idan kuka dauka kada ku yarda ku warware alƙawura bayan kun riga kun ƙarfafa su domin dai kun riga kun sanya Allah ya zamo muku lamuni lallai Allah yana da cikakkiyar masaniya akan abin da kuke aikatawa ma'anar wannan aya ita ce dole ne ku cika dukkan alƙawarin da kuka ɗauka wanda kuka wajabtawa kawunanku shin wannan alƙawari tsakaninku da Allah maɗaukakin sarki ne ko kuma tsakaninku da mutane 'yan uwanku kada ku kuskura ku warware alƙawuran da kuka ƙarfafe su da rantsuwa har ta kai ga kun sanya Allah ya zamo shi ne lamuninku a cikin wannan alƙawari duk wanda ya ƙulla wani alƙawari to dole ne ya mutunta wannan alƙawarin duk wanda ya ɗauka wa kansa wani alƙawari tilas ne ya cika haka ma Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa lallai masu cika alƙawuran da suka ɗauka da yarjejeniyoyin da suka ƙulla su ne masoyansa su ne masu gaskiya da tsoron Allah a cikin halittarsa Allah mai girma da buwaya yana cewa bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin ma'ana tabbas kafirai sun shata wa Allah ƙarya domin duk wanda ya bayar da haƙƙin waninsa ya biya lokacin da ayi alƙawari kamar yadda ya alƙawari ya kuma ji tsoron Allah bai tawaye ba bai kuma yi taurin bashi ba lallai zai rabauta da soyayyar Allah domin dai ya ji tsoron Allah haka ma Allah maɗaukakin sarki ya bayyana a wata ayar cewa wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika hum lumuttaqun ma'ana da masu cika alƙawarin da alƙawari a rai da dukiya da masu haƙuri akan cutar da ta faɗa a kan rai ko dukiya ko lokacin haɗuwa da abokan gaba a gurin yaƙi waɗanda suka taɗa waɗannan aƙidu da ayyuka na alhairi su ne waɗanda suke da gaskiya cikin imaninsu
sune kuma waɗanda suke jin tsoron kafirci da kaskanci suka kuma nisance su haka ma Allah mai girma da buwaya ya bayyana cewa sune masu babban lada da kuma da za su samu gadar musu da ni'imar aljanna a inda Allah madaukakin sarki yake cewa waman awfa bima ahada alaihi Allah fasanutihi ajran azima ma'ana shi kuma duk wanda ya cika alƙawarin da yayi wa Allah ta hanyar mu cika mubayar sa to lalle Allah zai bashi lada mai matukar girma a wani wuri kuma a cikin littafin sa mai girma da buwaya ya sake bayyana wannan lada mai girma da cewa walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum bi shahadatihim qa'imun walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun ma'ana su ne kuma waɗanda suke kiyaye amanonin shari'a da na bayi da kuma duk wani abu da suka ɗauka wa Allah alƙawari ko suka ɗauka wa mutane ba sa ha'inci ba kuma sawarwar alƙawari su ne waɗanda suka tsaya tare da gaskiya a wajen shaidarsu ba sa ɓoye abin da suka sani su ne kuma waɗanda suke kiyaye sallolinsu suke yinsu kamar yadda ake kamata masu waɗannan sufofi suna aljanna cikin karamcin Allah maɗaukakin sarki lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama darajar cika alƙawari ya kuma yi gargaɗi a kan warware alƙawarin da rashin cika shi saboda ha'inci da rashin cika alƙawari lallai ne na ɓacin ƙasa da ɓacin al'umma suna kuma kaiwa zuwa ga samar da rashin yarda tsakanin mutane kana kuma amana ta tozarta sallallahu alaihi wasallama yana cewa alamun munafiki guda uku ne idan ya yi magana ya yi ƙarya idan kuma ya yi alƙawari ya saɓa idan an amince masa ya yi ha'inci haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa wajibi ne musulmai su tsaya a kan sharuɗɗan da suka sanya wa tsakaninsu sai dai idan sharaɗin ya halatta haram ko kuma ya haramta halal haka ma sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi game da uƙubar yaudara inda yake cewa idan Allah ya tattara mutanen farko da na ƙarshe a ranar alkiyama ana ɗaga kowane mayaudari a ɗaga masa tuta sai a ce wannan yaudarar wane ɗan wane ne Imam Ibn Kathir Allah ya ƙara masa rahama ya ce hikimar da take cikin yin haka kuwa ita ce ganin cewa ya yi yaudarar ne a ɓoye mutane ba su sani ba amma a ranar alkiyama zai bayyana a fili inda kowa da kowa zai ga abin da ya aikata wannan ne zai bayyana wa mutane yaudara da ha'incin da aka daɗe ana aikata su a ɓoye Allah zai kunyata shi a bainar jama'a a cikin alƙawuran da shari'ar musulunci mai girma ta ƙarfafa wajen bayar da umarni a cika su a kuma nisanci duk wani abu da zai sanya a warware su akwai alƙawari ko kuma yarjejeniyar aminci ma'ana haka a wannan zamanin shine izini ne ko kuma biza da ƙasa take bayarwa wanda yake ɗauke da bayar da izini ga wasu 'yan ƙasa da suka shigo cikin ƙasarta shin wannan da niyyar yawon buɗe ido ne ko da niyyar ziyara ko ma domin zama a ƙasar daidai da yadda dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa ko saboda yarjejeniyar ƙasa da ƙasa na yin mu'amala ta diflomasiya da makamantansu ko yarjejeniyoyin da aka yi tsakanin ƙasashe biyu ta kowace irin hanya da aka amince da ita wadda doka ta lamunta wanda ake amfani da ita a ƙasar mai amsar baƙon daidai da dokokin cikin gida da zaran mutum ya sami irin wannan izinin zama ko biza na shiga ƙasa to kuwa ya zamo yana da haƙƙin da hurumi a cikin wannan ƙasar wannan alƙawari na aminci da ƙasar ta bashi ya zama wajibi akan ɗaukacin 'yan ƙasa ki kiyaye shi da ma mazauna ƙasar san bai halatta a warware wannan alƙawari ba ko a yi masa wani walawala ko kuma a yi masa riƙonsa kai narkashi sam hakan bai halatta ba a shari'ance da a dokance duk wani ɗan ƙasa da ya ga wani abu da yake barazana ga tsaron ƙasa ko abin da ya saɓa wa doka da oda ta ƙasa to abin da zai iya kawai shi ne ya sanar da hukumomin da abin ya shafa domin a samu a hukunta mai wanda ya yi wannan daidai da irin yadda dokar da ta gindaya domin babu wani mutum da yake da ikon hukunta wani akan wani abu da ya aikata ko a yi masa wani abu wanda ba daidai ba
in har aka yi haka to ya zamana an shiga cikin hauragiya da rashin samun tabbas a cikin tsari da rayuwa abinda kowa ya sani ne cewa lallai cika alƙawari na amana da tsaro abu ne da yake wajibi a shari'ance da a dokance kishin ƙasa da mutuntaka ma suna wajabta cika alƙawarra idan har addinin mu mai girma ya ɗaukaka darajar cika alƙawari da aminci da tsaro ga kowane musulmi musamman ma ganin cewa zimmar musulmai a koda yaushe ɗaya ce ma'ana alƙawarin da ɗaya daga cikinsu ya ɗauka to zai zama wajibi ne akan sauran musulmai su cika wannan alƙawari to ina kuma ga alƙawarin da ya zamo yarjejeniya da shari'a gami da doka suka haɗu akan samar da shi da ƙarfafa juna babu shakka irin wannan alƙawari yana kan kowa da kowa dole ne a cika shi ba a warware shi ko a tozarta shi ba kai har yunkurin sauya shi ma bai halatta ba lalle addinin musulunci ya baiwa alƙawarra da yarjejeniyoyi kariya na musamman addini ne da bai san wani abu sunan shi algushi ko yaudara da cin amana ba a tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama da na sahabbansa Allah ya ƙara yarda da su kaf babu inda suka taɓa hana wani amincin tsaro da kan kansa babu kuma inda suka taɓa warware irin wannan alƙawari na aminci bayan sun bayar Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafin sa mai girma cewa wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbis ilaihim ala sawa inna allaha la yuhibbul ha'inin ma'ana idan ma kun ji tsoron ha'inci da warware yarjejeniyan da kuka kulla daga wasu mutane to ku sanar da su cewa kun fita daga cikin wannan yarjejeniyan kamar yadda kuka kulla saboda lallai Allah baya son maha'inta masu warware alƙawarra haka ma lokacin da akwai yarjejeniya tsakanin sayyidina Muawiya ibn Abu Sufyan Allah ya ƙara yarda da shi da Romawa sayyidina Muawiya ya yi nufin zuwa kusa da ƙasar Romawa ta yadda da zaran wannan yarjejeniya ta zo ƙarshe zai auka masu ba tare da sun sani ba sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sauri ya riske shi yana cewa Allahu akbar Allahu akbar alai cika alƙawari kada a yi yaudara da aka duba sai aka ga wane ne yake wannan maganar sai aka ga Amr ibn Abusa ne Allah ya ƙara yarda da shi sai Muawiya Allah ya ƙara yarda da shi ya aika aka kira shi ya tambaye shi sai ya ce mishi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda yake da wata yarjejeniya ta aminci da tsaro tsakaninsa da wasu mutane kada ya tsananta kada kuma ya warware ta har sai lokacin da ta ƙare ko kuma ya sanar da su cewa ya dakatar da wannan yarjejeniyar sai sayyidina Muawiya Allah ya ƙara yarda da shi ya dawo daga rakiyar shirinsa na farko kai ma girman addinin musuluncinmu yana ƙara bayyana ne a cikin umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya baiwa annabinsa mai tsira da aminci na ya waƙwabci duk wanda ya nemi a maƙwabtace shi da kuma kada ya koda kuwa mushrikai ne kuma ya bashi kariya da tsaro kai koda kuwa a mayaƙi ne a filin daga Allah maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin littafinsa mai tsarki cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun ma'ana idan wani daga cikin mushrikai da Allah madaukakin sarki ya ba ku umurnin ku yaƙe su ya nemi aminci daga wurinka domin ya saurari kiranka to ka bashi aminci saboda ya saurari maganar Allah idan ya shiga musulunci to yana cikin ku idan ma bai shiga ba to ku isar da shi zuwa ga wurin da zai samu aminci da tsaro a kan kansa lallai wannan hukunci na amintar da duk wani wanda ya nemi aminci saboda ya saurari maganar Allah sakamako ne na yanda ya jahilci addinin musulunci a farko da kuma neman sanin haƙiƙaninsa lallai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya dasa wannan nagartacciyar ɗabi'a da take tabbatar da tsaro da aminci ga ɗaukacin bil'adama da maganarsa da kuma a aikace a inda sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu batun imani ga mutumin da ba shi da amana babu batun addini ga mutumin da bai kiyaye yarjejeniya ba haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai taɓa jin ƙamshin aljanna ba kuma
lalle ana jin kamshin aljanna ne daga tazara tun daga wato tazara tafiyan shekaru 40 haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa musulmi na gaskiya shine wanda mutane suka kukuta daga sharrin harshen sa da sharrin hannun sa mu'mini na gaskiya kuma shine wanda mutane suka amince masa akan dukiyoyin su annabi sallallahu alaihi wa sallama aikace ya buga mana misali na cika alƙawari tare da makiya domin a ranar badar ma kamar yanda huzaifatul yamani yake ba mu labari cewa babu wani abin da ya hana shi halartar yakin badar face sai ta rana na fito ni da mahaifina sai kafiran quraisha suka kama mu sai suka ce ina za ku je sai kuna son ku tafi gurin muhammadu ne sai muka ce a muna so dai mu tafi garin madina ne sai suka dauki alƙawarin Allah tare da mu akan cewa idan mun tafi madinan kawai za mu tafi ba za mu yi yaki tare da shi mu taimaka masa ba da muka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama muka bashi labarin abin da ya gudana sai ya ce to dan haka ku tafi ku cika musu alƙawarin da muka yi musu mu kuma nemi taimakon Allah akan su dan haka bai bari ya sun ya shiga cikin waɗanda suka yi yaki tare da musulmai ba saboda haka muna ƙara tabbatarwa da cewa wajibi ne mu kiyaye alƙawarra da yarjiniyoyin da ƙasar mu ta ɗauka akan kowane mutum da ya shigo wannan ƙasa tamu mu yi taimakekeniya wurin kiyaye jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa da kuma rayuwarsa wajibi ne mu tarbe shi tarba mai kyau mu karrama shi domin ya ga abubuwan da muke buƙata muna so ya suranta zuciyarmu ya kuma suranta addininmu da ƙasarmu da cigabanmu da nasararmu babu shakka al'ummar da ta waye al'ummar da ta kai ci gaba ita ce take da ke mutunta yarjejeniya take mutunta bakin da suka zo cikin ta wannan kenan ina neman gafarar Allah a gare ni da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa salati da tsira da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin sa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lalle mu sani cewa addinin musulunci addini ne na adalci addini ne na rangwame addini ne na kyautatawa addinin musulunci a kowane lokaci yana cike da tsaro da kwanciyar hankali da bayar da salama a duk inda ya shiga dan haka idan musulmi ya bar garin sa ya tafi zuwa wani gari to a cikin garin na musulmai ne ko ba na musulmai ba to mu sani cewa biza da ya karba na shiga cikin wannan kasar to biza ce ta amana wanda kuma shi ma ya zama wajibi ya san cewa dole ne ya kiyaye ma mutanen wannan kasar amincin su da dukiyar su kada ya yarda ya karya dokokin wannan kasar dole ne ya kiyaye cikin aminci da salama ya kiyaye duk wani abu da zai kai zuwa ga neman mutane ta'addanci ko kuma ya yaudare su saboda haka ne zai zama wani gartaccen jakada ga addininsa ga ƙasarsa da cigabansa da zaran mutum ya shiga cikin gari to ya karɓi wannan biza to babu shakka ya ɗauki alƙawari daga Allah maɗaukakin sarki kuma dolensa ne ya cika wannan alƙawari idan kuma ba haka ba zai zama ƙarƙashin ayar da Allah maɗaukakin sarki yake faɗi cewa والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار معنى وأنت سكي ورور القور أن الله بعد يرججين ينسى باين سرقا سنقل سكي كما ينكع بند أبنجي سبحانه وتعالى يبعد أمن عصاد نزمنتي da kuma mutuntaka da yarjejeniya suke barna a bayan ƙasa waɗannan kam suna da la'ana Allah ya la'ance su kuma mummunan gida yana nan yana jiran su Imam Shafi ya Allah ya ƙara masa yarda a cikin littafinsa al'um yana cewa idan mutum ya shiga garin da ba na musulmai ba da yarjejeniya bayan ya karɓi biza kenan za mu ce a zamani to bai halatta ya ɗauki komai na dukiyarsu ko ƙanƙani ko mai yawa ba koda kuwa suna cikin halin yaƙi tare da musulmai saboda ya riga ya shiga cikin amana da aminci a tsakaninsu Allah ya ƙara rahama alherin Allah ya isa zuwa ga mutumin da yake cewa
cikin dabi'un kyawawa ma na masu karamci shine cika alƙawari cikin kuma dabi'un muna na la'anannun mutane shine kare alƙawari dan haka daure alƙawari na ɗaya daga cikin manyan manyan abubuwa da suke jawo fushin Allah suke kuma dawo dalilin rushewar al'umma kamar yadda cika alƙawari da yarjejeniyar da aka cimma yake samar da nagartaccen kwanciyar hankali da zaman lafiya yake kuma yada aminci tsakanin al'umma ya Allah ubangijinmu muna roƙonka ka shiryatar da mu zuwa ga mafi kyawun dabi'u kyawawan dabi'un da babu wani wanda ke iya shiryatar da mu in ba kai ba ka kawo da mu zuwa ga munanan dabi'u munanan dabi'un da babu wani wanda ke iya kautar da mu akan su in ba kai ba muna roƙonka ya ubangiji kai tsira da aminci ga annabinmu shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi hanyarsa cikin kyautatawa wassalamu alaikum wa rahmatullahi